Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da haka da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na mushakata. Shirin mushakata shirin ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe ke kokarin kawo muku wato fitattun masu shirya fina-finai, musamman a masana'antar nan wato shirya fina-finai wato ta Kannywood ko kuma ɗaiɗaikunsu, wanda kuma a wasu lokutan mukan kawo muku wato fitattun mawaka bangaren maza da mata domin mu tattauna da su ko kuma mu gabatar muku da wasu waƙoƙi nasu waɗanda wato suke shahara ko kuma ake sauraron su a daidai lokaci ko kuma ake kallon su, wanda kuma cikin ikon Allah yau a cikin shirin namu wato mun amshi a wato bakuncin wani fitattun jarakto ne a nan birnin tarayya Abuja, sannan kuma mai rubuta labari, sannan kuma wato jarumi, sannan kuma wato producer, wanda kuma kun taba ganin shi a cikin wannan program din, wanda mun kara amsan bakuncin shi, wanda kuma kafin shirin namu ya ci gaba yanzu zamu dan ji hutun lokaci. Idan muka dawo zamu gabatar muku da bakon, sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda a koda shi ni ne ke jagorantar wannan shiri. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. A kamar da sanarwa ya gabata yanzu aka ɗakin shirin namu muna tare da wato bakon namu, wannan kuma ba kowa bane illa wato sai wato Ismail M Show, wanda ake mai da lakabi wato ko ba kuɗi. Ismail, muna maka barka da wannan zuwa. To yawa mu ma muna muku barka, da fatan mun same ku lafiya. Da fatan an iso lafiya. Lafiya lau muka iso. To M Show, duba da cewa a bisa al'adan wannan shiri duk da masu kallon mu sun taba ganin ka a cikin wannan shiri, yanzu ka zo ne wato a karo na biyu. A bisa al'adan wannan shiri wato duk lokacin da muka amshi bakuncin wani jarumi ko ta jaruma yakan dan gabatar da gaitan tarihinsa, duba da cewar kila wancan zuwan da kai wasu ba su kalle ka ba, za ka kara maimaita masu kallo wato cikakken tarihin ka, inda aka haife ka da inda ka taso da inda kake da kuma abin da ya ja ra'ayinka ka shiga wannan harka ta masana'antar shirya fina-finai. Gaskiya ne. So assalamu alaikum, da farko ina gaida masoya kuma da al'umma na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna miƙa musu gaisuwa da fatan suna cikin ƙoshin lafiya, tare kuma da wannan gida Kaftan TV mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya sa ya fi haka, kuma muna shirye-shiryensa da wasu ayyukansa suna birgewa. Allah ya ƙara sa ya karɓu a faɗin duniya. So da farko kamar yadda aka sani ko in ce waɗanda ma wasu sani ba, zan maimaita sunana Ismail Usman, wanda aka fi sani da M Show ko ba kuɗi. An haife ni ne a garin Kano local government ɗinta, wanda ake kira da jihar garin Shanono. Sannan na taso na yi makaranta a Kaduna primary da secondary school. To daga nan kuma Allah bai bani dama na ci gaba da karatuna ba. Sannan an haife ni a 1995. So bayan haka a dalilin da ya sa na shigo wannan masana'anta, akwai abubuwa da yawa wanda suka ja hankalina, wanda har shi ya sa na ga cewa ya kamata nima in shiga wannan masana'antar. A dalilin haka ma na so karatuna a ce ya yi zurfi, so amma Allah bai nufa ba. Daga secondary school Allah ya sa na tsaya, amma kuma duk da haka har Allah ya bani dama na samu hanyar shiga wannan masana'antar, har na kai ga wannan mataki da nake yanzu, ko in ce wannan lokaci da muke, wanda ina a wannan sana'a kusan zan ce akwai abubuwa da yawa wanda nake tabawa bangare daban-daban. Irin azum kamar in ce ina daukan producer, a matsayin na producer kuma ina direction na film, sannan ina yin waka, sannan kuma ina fito a matsayin jarumi a fina-finanmu na Hausa. A to duba da cewar M Show wato mafiya yawanci duk wanda suke manhajar wato Instagram wato da kuma Facebook da kuma abin da ya shafi TikTok da kuma abin da ya shafi YouTube, ana yawan kallon wato fina-finanka wato masu gajeren zango, wato comedy kenan. Shin me ja ra'ayinka ka fara gabatar da nuna batuncinka a wannan bangare, wanda wani lokacin sai ga ya shigan al'ada, ka shiga babbar riga, wani zubin a ganga ka rugo a guje ko kuma ka faɗi, me yasa ka zaɓi wannan bangare?
gaskiya wani abu ne wanda zan iya cewa zamani ya zo da shi, wanda da can baya za ku ga already ma ba ma irin wannan aikin da za a ake kira comedy. To daga baya sai ya shigo shi comedy kuma akan abin da yake tafiya abu ne wanda na nishadantarwa, ko kuma in kana cikin irin damuwa idan ka kalle shi zaka samu saukin wannan damuwar taka. Sannan kuma a cikinsa ana iya faɗakarwa bayan kuma nishadantarwa. Sannan duba da la'akarin da yanayin yadda ka tambaye ni karasta da na yi kuma inda na mai da hankali akan comedy dina, wanda already yawanci za ga ko da na to lafiya karshe dai za ga na samu wani kalubale na rayuwa kamar na wahala a karshen comedy na, a majority za ga haka yake kasancewa. So amma duk abin da za mu yi mukan yi shi domin mu faɗakar ko mu isar da saƙo. Duk inda mutum ya kalla aka ce comedy ne wannan na, idan ka kalle daga farko to ƙarshen idan abun da ka ga ya faru ƙarshe, to idan ka tariyar ba za ka ga dalilin da ya sa wannan abun ya faru. To wannan shine muke faɗakarwa, ba mun yi shi a comedy irin abu na nishaɗantarwa, muka yi ƙoƙari mu sa faɗakarwa a cikinsa. To a cikin ɗaya daga cikin wato a fina-finai na comedy da kuke sawa musamman a YouTube, na kalli ɗaya zuwa biya kai wajen kusan 5. Amma akwai wani wanda ya fi ɗaukan hankali na, wanda aka nuno ka ga kanan a cikin babban tare Abuja, wato ka sha babbari ga ka miƙe wani runabout ne ko titi ne kana ta zabga gudu. Shin wannan gajeren bidiyo na comedy me wani sako ne ke isarwa? City Gate ne, ban manta ba, location din City Gate ne na nan Abuja. A nan muka yi wannan comedy, wanda idan ban manta ba na riko kamar wata karamar jaka a gabana na keto da gudu, motoci kamar za su buge ni. Kana tsallakawa. Yawwa, so wannan comedy din sakon da yake isarwa. To amma wannan tsallaka motoci ba hatsari a ciki. So shine akan kasan kowa aka ce akan aiki, to wani akan aikin shi ma ko iya sai da ran shi zai iya yi. Inda akan aikin shi ma'ana yawwa akan sana'ar shi. So mu duk abin da zamu ce wannan ita ce muka taso akan ta, ita ce sana'a muka rike hannu biyu, to ko me zamu yi mukan yi kokari mu inganta shi domin al'umma wanda za su amfana, kuma duk wanda ya gani zai yaba zai burge. Ba ma yin abu kamar da wasa, ko muna yin nuna shi a zahirance ne, ko da a matsayin ba gaske bane, inda za mu aiwatar da shi muka nuna shi a zahirance kamar a gaske. So duk abin da za mu yi kuma muna roƙon Allah da ya tsare mu ya kare mu. So amma mu muna ganin yanayin aikin ne ya zo da haka, ba wai kasada bane ko kuma sai da rai ne a wannan aiki. Sannan sakon da yake isarwa shi wannan comedy, idan mutum ya ga haɗi zuwa ƙarshen shi, daga farko haɗi zuwa ƙarshen shi, irin ni kaman sha gire-gire ko in ce ba gidaje, ko kuma dai takaita irin ba ƙauye dan arewa dan karkara. So na shigo daga yankin kamar dan Kano ne ni, a Kanan ma kuma ina gefe a karkara. So she na ji labarin wani mawaƙin kuma yana trending, yana lokaci a wannan daidai lokaci. So shine na taso daga garinmu kawai muke na haɗi zuwa garin Abuja, domin an bani labarin cewa yana Abuja ne. Shi yasa na zo nike so in gana da shi, domin na ji waƙoƙin suna nishadantar da ni kuma suna faɗakar da ni, na ji ina son shi, ina supporting ɗin shi. Kuma kana so sai kun ido biyu. Yawwa, hemin ido biyu shine na taso na shigo garin Abuja ina neman shi. Idan ban manta ba, a ƙarshe na haɗu da wata ajiya ko in ce wata mata wanda na tambaye ta da Allah ina tambayan samtin mawaki mai suna kaza, ta gaya mu. So karshe har ta ce ta san shi za ta hada ni da shi insha Allah. Na'am, to duba da cewar wato ana gab da kwanaki 2 ko 3 ne ko 4 ko ɗaya ne a wato fara zanga-zangar da ta gabata 1 ga watan Agusta. Nan ma ka ƙara sakin wani wato bidiyo mai gajeren zango, wanda misali kuma kamar sako ne kuke so ku isar ga Bola Ahmed Tinubu, sai ga kaje ka auka a cikin wani kwadami. Yaya labarin wannan abu yake? Wannan lalle mun dauke shi ana ga an manta ba, ana gobe ma za a yi zanga-zanga ne. So wannan yanda muka yi shi ma kamar yadda na gaya ma a baya, duk abin da za mu yi, in comedy ne, in waka ne, in fim ne, mukun yi kokari mu isar da sako cikin sauki, ta yadda za a fahimce mu ba tare da mun tada hankali ba, mun yi zage-zage ko mun je mun yi sare-sare wanda abubuwan da dai bai dace ba. So shi yasa shi waka ko fim ko comedy abu ne wa hanya ce wadda za ka isar da sako hankali kwance ba tare da kaya ta da wani hankalinka ba. So abin da wannan comedy din yake dauka da shi a matsayina na dan arewa da yanayin da kuma ƙasa take ciki, halin yadda al'umma suke na arewa.
da sauran yanki daban-daban har bangaren ma kudin ba zan ce iya arewa ba. So lokaci ne zan ce wannan mulki wanda Allah ya kawo mu, babban matsalar da take damun wannan mulki al'umma suke kuka da shi shine yunwa, matsalar yunwa. So shine ina ga wannan shine babba wanda ya damu mutane har mutane suka kasa zama suka ce sun fito sun yi zanga-zanga. So shine ni a matsayina kwamidiya ta wannan bangaren na isar da sako hankali na kwance ta yadda mutane za su fahimta, saboda a fito a yi sare-sare ko a zo a tara hanya ko a rasa rayuka ko a rasa dukiyoyi, wannan ba shi bane, ci baya ne. Za a iya a zo a rasa wani abubuwan kuma ba a samu biyan bukata ba, wanda ina ga already a hakan take yanzu, tunda duk abin da aka fito a wannan zanga-zanga ana nema har yanzu ba mu ji gwamnati ta ce ta amince da guda ɗaya ba ta yi. So wannan kwamin din a ƙarshe in takaice, na taso daga gari na karkara na irin arewa kamar Kano din samtin kamar yadda ne wancan labarin, tunda ni dan Kano ne, na shigo Abuja zan je wato ka dai baro kauye ka zo birnin Abuja. Yawwa zan je Bila wajen Bola Ahmed Tinubu, zan haɗu da shi, ina son haɗu da shi domin in gaya mai cewa a taimaka a mai da tallafin fetur da sauran manyan 'yan kasuwa da su rage farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyaki dai na saye-saye, da kuma manyan 'yan siyasa na ƙasa su ma a nemi haɗin kan sassauta dai abubuwa ya koma ƙasa. So shine har ina ga kafin akan hanya ta wasu suka tare ni suke magana ina za ni ke gaya musu gashi har suke cewa bayan da hankali ne Bila zan je ayi ko shaidi gawa ta ma za a samu, suke samtin da suke faɗin haka bayan da hankali ya za in je Bila, duk sojojin da suke gurin da tsaron da suke a gurin ta yama za a haɗu da Bola Ahmed Tinubu. Na ce ni dai sai na je, to a nan dai na tafi ƙarshe ɗin dai ban samu gana da shi ba, har ta kai ka na faɗa wani kwazazzafar rami, ina ga ko kwalbati ne ma ko ruwa ne a ƙarshen kwamedin ɗin. To amma abin da mai kallo zai bashi mamaki ce, to shin duk wanda ya kalli wannan gajeren wato bidiyo na barkwanci, shin wani inda barbaru ne kuke ko dabaru sai a nuno cirka auka ruwan koko da gaske ruwan aka auka? Gaskiya bayan da kamar maganan ka guda biyu, bayan da ba ta kasance, akwai inda lallai hakan tana kasancewa zahiri a gasken ma, akwai kuma inda barbaru ne kamar yadda ka faɗa, kamar daga bangaren shi darakta yadda zai making sa ya samu ɗaukas experience ɗin shi zai bashi, na gaba kuma bangaren edita, idan darakta ya kokari na shi kuma edita shi ma zai zo ya kokarin shi. So a cikin biyu ne ana iya wannan ruwan a samar da shi wajen editing, ana iya yiwu kuma a samar da shi a gaske. To misali kamar dai wannan tunda ana maganin shugaban kasa ne ba ƙarya, ruwan aka auka? Gaskiya wannan ruwan ne zahiri, dan na ji daɗin tambayin da kai mu a wannan comedy ne wanda zan ce suna ɗaya daga cikin waɗanda nake ajiwa suke zamo tarihi a gare ni, kamar in na je guri an mun tambaya ko kuma wani abu, saboda a wajen yin aikin gaskiya yana ɗaya daga cikin comedy ɗin da na sha wahala sosai, dan ba zan ɓoye ba har tsakanina ga Allah wajen ɗaukan aikin na sha wuya sosai, sannan kuma har zan iya cewa numfashi na ma sai da ya ɗauke na wani tsawon lokaci ya dawo a lokacin da ina cikin ruwan. O a wannan fadawa ta zuwa cikin ruwan. Shigan shi kai koko fadawa? Shigan shi ne. Na'am. Shigan shi ne. To ya kai ga ko ina naka ya shanye ni? Komai ya shanye har ta kunne na da sauran, shi ne lokacin ya shiga bayan na ɗauke numfashi na a ruwan. So lokacin da na dawo da shi kafin in sauri in fito sai ruwan ya shiga mun hanci ta kunne, to ta nan ne na dan samu wannan abun nan din har. Kuma kai ne daraktan shi? Yawwa ni ne daraktan din. Kuma haka tsara abun? Haka na tsara abun. Ko da ta Allah ta kasance? Lallai ni ne daraktan din kuma haka na tsara abun. A lokacin ba zan manta ba, mutane a location da yawa, da mutane yare da kabilu da yadda ka san Abuja kuma ga gefen titi ne, mutane da yawa, wasu ma faffaka motoci suka zo suna duba yanayin wannan, kadan wasu sun dauka irin ma kasada ne, hatsari ne yin wannan action din. Wallahi don suna ta ba shawarar kai a haka ko kuma a'a bai kamata ba wajen editing a samar da ruwan wayo, na ce insha Allah Allah zai kare, kuma haka muka fada wannan ruwan, live ruwa ne na gaske, muka yi wannan daukan da fata da shiga ta dir gaskiya ne wannan. Kuma shi wannan bidiyon ya samu amsa gurin al'umma? Gaskiya daidai gwargwado na samu comment sosai a wannan comedy din sosai. Na'am, to in muka kara koma baya a kasancewar ka M-Show wato darakta, sannan kuma producer, sannan kuma jarumi, sannan kuma mawaki, sannan kuma mai rubuta labari, shin kafin ka fara wannan harka na fim akwai wani ne wanda misali a masana'antar na Kannywood wanda ya zama maka alƙibla, ko
ka fara koyi da shi ko kawai daren mikiya kama abun? Ok, kamar in ce mai gida kake nufi mai gida haka ko in ce ogade wanda yake ma jagora haka. Na gane. Gaskiya na ji daɗin wannan maganar. So duk abin da zaka fara majority in aka ce kai tsaye zaka shige shi zai iya zaman toma da wahala, kuma zaka iya fuskantar kalubale daban-daban. Ko da abin nan a ce ba shi da wahala, simple ne, yana da sauki samu, aka ce kai tsaye zaka yi to ba lallai bane ka fahimce shi ta hanya mai sauki. So zan iya cewa ina da mai gida wanda mai gidan nan matsayin dan uwana yake, yayana kuma ogana. So a lokacin da na zo ina son shiga harkar nan, kusan dai abokaina ne na fara bayan nuna masa cewa gaskiya ina sha'awan interest din yin waka, saboda lokacin waka kawai na nuna ina da sha'awan yi. To daga baya ne har ina dan gaya ma abokaina da sauran suka ta maganan ya za in iya waka da sauransu, ai mu waka he ka yi body school waye da sauransu, he kai karatu mai zurfi. To a wannan lokaci ina dan karami ma ina yaro, wannan abun ya sa na mai da hankalin ga cewa karatu na nisa, amma kuma amma karatun bai nisa ba. To amma tunda abin yana raina, duk da karatu na bai nisa ba, ne ta kokarin bin hanyoyin in ga cewa to ta ya za in ga na cika ma kaina wannan buri. To nan dai abokaina dai suka yi magana, sai su kashe min gwiwa, wani dai ya nuna cewa in dage gashi ga hanyoyin da ya kamata in yi. So a lokacin ban ma san me kafiya ba a waka ko kari. To ba zan manta da wani aboki na ba, shi ya fara cikin abokan na da yawa dai majority mun kai kusan mu 12 unguwa haka, kowa zai kushe ni ya ce ya za in iya waka ba, ai ne karatu na je me da sauran. Shi kadai ne ina ga abokan na ya fara nuna da in ci gaba da jajircewa, duk wani magana da sauran abokai na suke in share, har ya fara nuna min gashi kafiya a waka da kari. Duk da shi ba mawaki bane, shi ma cai a wani ya sanar da shi lokacin da suna karanta wani subject a makaranta. An ce to ni ko da Allah ina so ka sanar da ni, ka bambance min kafiya da kari a waka, saboda in na tashi tsara ta da rubuta ta da sauransu, duk da na san waka ba koya mutum ake ba, baiwa ne. Sai ce amma yana da kyau dole ka san kari da kafiya a waka. So daga nan din da ya nuna mun, sai na fara kokarin rubuta waka. Bayan na fara kokarin rubuta waka, sai na ci gaba da bin wata hanya in ga wace hanya zan nema in samu wanda ya san harkan ya taɓa yi ko yake yi. So shine na haɗu da wannan mai gidan na wanda yanzu nake baka labari, ya zama ɗan uwana ne a gare ni, saboda yanayin alaƙar da muka haɗu da shi. Ba dai alaƙa ne na shi ɗan uwa na jini ba, amma ka san akwai zamantakewan da za ku yi da wani mutum ya zama kamar ɗan uwanka, amininka. So wannan shine ya jawo na hannu biyu ya nuna min gashi, kuma har shi ya fara nuna min ma hanyar studio da sauransu. To shine na rike a matsayin mai gida na har yau har gobe. To duba da cewar kana ta maganin kafiya waka, shin zaka tuna wakan da ka fara rerawa bayan wato ka fara shiga sabar? Kafiya a waka kamar samtun kafiyar kake so ma bayani akan ta, ko wakar da ita dai wakar dai. Okay. To kafin ka rera ma masu kallon mu ita wannan waka, ka dan sata amala, yanzu zamu dan je takaitin lokaci zamu dawo. To masu kallon mu kuna tare da sashin Hausa na Captain TV a cikin wannan shiri na mu shakata, a yayin da muka amshi bakuncin wato M Show, wato ko ba kuɗi. A yanzu kuma zamu je hutu takaitin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun tikaitin lokaci, yanzu kuma shirin namu zai dora. M Show, barkamu da dawowa. Barka da dawowa. Kafin mu je hutun daga yace lokaci mu dan sha ruwa mu dawo bakin aiki, kamar za ka fara rero mana wato wata waka ne, yanzu sai ka fara. Masha Allah, waka na da kace ta farko wadda na fara yi ko? So wannan waka ita ce wakar aure ne. Na'am. So bari ga karanta in ba da ya shige min ba, duk da waka ce wadda ta daɗe sosai. Aure sanadin soyayya, ango da amarya, Kabir ya zama ango, Ikilima ke ce amarya, da farin sanya sarki Allah wanda shi mini baiwa, da salatukan ka ga mango wanda shi mini baiwa. Wannan ina ga shi ne karin wakan da dan baiti na cikin wakas. To yanzu ita wannan waka za ta kai kamar shekara 1 ko 2 da rera ta? Lallai wannan wakar ta fi shekarun da ka ayyana. Na ambata. Za ta kai shekara irin kamar 10 ma. Shekara 10? Ko irin 9 haka.
to ga ce abun ba ne yanzu bane. Ita ce ta farko wannan a waƙoƙi na, ita ce ta farko. To wace ce waƙa yanzu wanda karera take tashi a yanzu koko kafin ka shiga harkan wato fim gadan-gadan? Ok, to wadda dai waƙoƙin suna da yawa, amma zan iya ɗan rera wasu daga ciki ko in ce wace daga ciki. To muna jin ka. Ki bar mini kuka a zuciyata ban ya da ke ba, ki tuna da cewa ki bar mini kuka a zuciyata ban ya da ke ba, kina nan a raina ai tafiya ce ba mutuwa ba. Kitina a raina sun ki yana cikin zuciyata, ni da ke ba rabuwa har abada masoyiyata. Wannan shine karin wakar. Ka ce masu kallon mu da za su sake musu wakan gabaɗayanta za su taka sosai yadda ya kamata. Sosai ma hakika, idan ma na dan manta yan baitukan wakar. To ai ka sa wanda aka ce an dan kwana biyu. Hakika sosai mako. To duba da cewar wato duka ana maganin harkan fim da kuma maganin waka, duka kusan abu ne wanda yake wato dan juma ne da dan jummai. Shin waƙoƙin da ka taɓa yi a baya ka kai matakin da ka taɓa buga su, kuma ka buga su ka sake su, kuma yaya za ka sake su da kuma ka sake su yaya ka kalli amsun su wajen al'umma? Lalle hakika waƙoƙin da na rubuta, majority waƙoƙin da na rubuta kusan zan iya ce majority, ko da ban sake su gaba ɗaya ba, wanda na sake su sun fi yawa, kuma wasu hannaye bidiyoyin su ma sannan daidai gwargwado sun samu karbuwa. Kamar in ce akwai wata waka da na yi Fati Fatimatu, wakar ta yi samu karbuwa sosai. Sannan akwai wata waka da na yi Wayo Aisha, ita ma wakar gaskiya ta samu karbuwa sosai, ba zan manta ba. Sai waka ta Khadijatu, ita ma wakar ta samu karbuwa sosai, da dai sauran waka nawa makamantansu iri-irinsu. To wannan sana'a taku sana'a ce wanda ike take da kalubale har yanzu, musamman abin da ya shafi wato a yankinmu na arewa, na yanda wato har yanzu suna ma sana'a taku matsayin don da gan shi mawaki ko mai harkan fina-finai ana masa wani irin kallo na daban. Shin kafin ka shiga wannan harka ka'in da na'in, bangaren iyaye labari suka ji ka fara ko sai da ka nemi izinin su? Gaskiya shaida na nemi izinin su hakika, sannan suka bani goyon baya 100%. Duba da la'akari akwai program ɗin da muka yi wancan karan kaso kai musamman irin wannan maganar, hane magana yanzu haka ma in zan je wani guri wanda ya shafi wannan masana'anta tamu, sai na yi ma mamamu magana ta samun albarka, ta mun addu'a. So har ya hau gobe albarkacin su muke ci da addu'ar su, ita ta sa muke ta ci gaba a wannan masana'anta tamu. Na'am, to duba da cewar zaka kalli a wannan sana'a taku tana da irin nata wato kalubale. Shin me babban kalubalen da kuke fuskanta irin wannan sana'a taku? So babban kalubalen da muke fuskanta shine haihuwa gobe dai, shine dai zaka ga irin kamar zan ce mummunan zato da ake mana ne, ko rashin fahimta ne. Wato rashin fahimtar ku da ba a yi. Yawwa, wannan shine da zan ce. To yawanci kiran ku ake a waya ko kun shiga cikin al'umma ne sai ka ji wani ba inda ba ta kama. Majority za ka ga dan fim ko mawaki, za ka ga mutum ne wanda yake da kwarjini cikin jama'a, ake sani sosai, amma kuma da gara an keɓe sai ka ga shi ake zaga, ake muzanta da sauransu. So ba inda ba ta yi, kafin dai a kira ka a waya a ce gashi sai dai ka ji a bakin dai mutane ko a duniya ana ta yaɗa, har ma kila ka ji an dan canza maka suna. Yawwa, ko kuma wani abu ya faru da kai ba a ce ga ashi kai kaza. To amma ba ganin hakan bai rasa nasaba da irin wato yanda kuke fitowa, misali kamar a fim kila za ka kalli in ka taka wani role mummuna, to mutane kawai su ba ruwansu da wani maganin baɗi ne, zahirin ka kawai haka yake. Ba ganin wannan abin kan sa sai kawai mutane su rika yanke ma mutum. Wannan ma zai iya sawa, zan iya cewa ba zan ce a'a ba, saboda majority akwai abin da za ga an yi shi a aikace fim ne, to shi kuma dan kallo banda dai yanzu ma da zamani ya zo mutane suka ƙara samun wayewa. Don a can baya akwai abubuwa da yawa wanda za ga abin nan fa shirya shi aka yi, kuma kun san me kuke kallo fim ne, ba wai a gaske ba ne. So amma da yawa mata za ga suna ɗaukan wasu abubuwa na fim suna awatarwa su kuma a gaske, wanda ba ma iya matan ba har mazan. So akwai ta wannan bangaren wani abun shi ke sa a yi mana wannan mummunar fahimtar, kuma a halin ba haka ba ne.
da yadda za ka ga mutum ya fito a fim to a rayuwar shi wataƙila ba haka take ba, juya shi aka sauya shi. So da dama za ga wato ku yan fim sai a ga wani abu mai kama da wani zubin kamar kuna da haɗin kai, amma kuma sai a ga wato kanku yana rarrabuwa, a yayin da sai ka ga wata ko wani ya koma ya yi bidiyo na wajen minti 10 ba yana yaban wani bane dan uwan shi dan fim, sai dai kawai ka ji tsinuwa da zagi da cin mutunci da kuma zakulo wasu munanan ɗabi'u ko wasu abubuwa da suka faru ana bayyanawa. Shin me ke sa ku haka? Kamar a cikin masana'antar kenan ko kamar ni da wani mun samu matsala. Misali a masana'antar, misali kan masana'antar Kannywood za ka ga wannan abu ya faruwa. Yanzu wannan abun gaskiya ɗayan biyu ne, ko ka samu matsala da wani ko da wata ta yi ma rashin ba daidai ba, irin kamar ba ta yi ma ce butulci a rayuwa. So wannan abun yakan sa wani ya kasa dannewa idan an yi wani abu na kayi wata yin wani abu wani mara kyau, ko da a ce a cikin mara kyau din nan a ce a rayuwarka koyaushe kafin kai abu ɗaya mara kyau sai kai abu 10 ko 20 masu kyau. To idan wannan matsalar ta faru, duk wasu abubuwa naka na alkhairai fa danne su zai ba zai ma, ko da san su ba zai nuna san su ba, wannan wanda kai wanda ba na daidai din nan ba na shirin nan shi zai fito ya yada shi saboda sakamakon wannan sabanin da kuka samu. So shi kan kawo kaga mutum ya taso, ko kaga tsakanin wane da wance, ko jarumi wane da jaruma, ko kuma darakta wane da jarumi wanne ana abunan da sauransu, ko kuma wani a masana'antar a mai rashin kyautawa ba a mai adalci ba, to in ya fito duk wasu abubuwa da ya san wanda an yi ba daidai ba sai ya fito ya ta bayani a kansu, ya jam'i gaba daya masana'antar ya ce kaza domin shi dai ya huce takaici. To a wannan sana'a taka ta shirya fina-finai da waka da sauransu, shin akwai wani irin nasara da ka taba samu wanda a duk lokacin da ka tuna da wannan nasara za ka ji wato ka manta da kowace damuwa da dame ka a duniya na farin ciki? Gaskiya akwai nasarori ba ma ɗaya ba ba biyu ba. Na'am, kamar me da me? So akwai nasarar da na samu a wannan aiki tun kafin ma fara bangaren direction na fim ko fara acting na fim. So a game da waƙoƙin da na yi, akwai lokacin da wani kamfani ya ɗauke mu a matsayin artist mawaka, wanda a lokacin ba na tunanin za a sani, don mawaka ne irin wanda zan ce fitattu ne irin Kano da Kaduna, wato waɗanda mawaka wanda suka shahara da 'yan fina-finai. So sai aka tashi za a yi wani abu na taro na manya-manyan artist, jarumai da 'yan fim, wanda already ni ina a matsayin akan nan Abuja ne. A Abuja kuma na san akwai mawaƙin suka fi ni sosai, matsayina ma wanda bai kai nan ba. So amma a lokacin ba na mantawa, ba wanda aka ɗauka sai ni ɗaya, sai kuma ɓangaren mawaƙan Kano da Kaduna aka zo aka yi taron, kuma ina ga taron a nan Abuja aka yi shi. So wannan karramawan an karrama ni sosai fiye da yanda nake tunani, saboda a lokacin ina gama ban kai matsayin aimin wannan abun ba, don har gida aka turo mota da escort aka zo aka ɗauke ni aka kai ni. Sannan ba na mantawa an kama min hotel tsawon sati ɗaya, komai da komai, hatta ma mai duba ni in ina cikin dama ko rashin lafiya ko wani abu lafiya lau. Sannan bayan mun gama wannan abubuwan duka, kamar duk yanda aka biya wasu artist manya-manya, haka ne ma aka biya ni irin alheri wanda kamfanin ya cire ma kowa jarumi. Haka kuma lokacin bayan an gama wannan, ranar da zan koma gida aka ɗauka na aka yi ni a gida, aka mai da ni har gida. So wannan ranar ba zan taɓa mantawa da ita ba a tarihin rayuwanka. To baya ga wannan nasara, ko ta nasarar da ka samu, ko wannan ne dai ka fi? Sai nasara ta biyu, nasara ce wadda ita ma a dalilin wakar ne. An kira ni wannan Lagos, mun je mun yi wani taro, shi kuma abin da ya shafi ma bangaren siyasa ne. Lokacin na yi wata waka, ina ga wakan ma mu biyu muka yi ta ta wakar siyasa ne da abokina, ana ce mashi wannan Yusuf. Shi ma mawaki ne dai, amma dai bai zama irin popular mawaki yanzu dai ke tasowa. Yawa sunan shi Yusuf. So amma hanzu dai muna tare da to da aka yi wakar, to da yake dama ni ne na fito da caution din salon wakar. To shi ma wannan a dalilin ne muka yi taro na zuwa har Lagos na tafiyan harkan siyasa. To shi ma a wannan tafiyar gaskiya an samu karrama sosai. A wani lokaci kenan, wani lokacin siyasa? Ina ga tun lokacin kafin Buhari ya hau, zamanin Goodluck. Zamanin Goodluck. To lokacin mun samu alhairai sosai, kuma an karrama mu sosai da sosai. A wannan lokaci. Yawa a wannan lokacin. To duba da cewa zaka ga wato
a duk lokacin da ka yi tafiya wato kakan ƙara wato mabuɗin ilimi. Sosai a lokacin da ka je Lagos ɗin nan akwai abubuwan da ka iya tunawa wanda ka gani? Gaskiya sosai, duk da cewa Lagos ni tun kafin ma in ce zan yi sha'awan wai wannan ta bangaren ma harkan guri ne wanda da tun can ina yaro na yi burin ga naje ko dan in je garin ma kawai ni in san shi, ba ma wai dan in nemi kuɗi ba ko in nemi wani abu, duba da yanayin ambatan garin da ake yi. To kawai na ji ni ina so dai in je in ga Lagos. Sai kuma gashi Allah ya saka gashi Allah ya kai ni kuma na ɗauki wasu darussuka da wasu ilimi ma na ƙara yi akai game da na rayuwar duniya, saboda na ga abubuwa rayuwa akwai bambanci tsakanin yanayin rayuwarmu nan arewa da na sani. So akwai abubuwa da muka ɗauka wanda sun amfane mu, mun kuma ƙara ilimi a kansu. Na to kasancewar ka wato a darakta mai rubuta labari sannan kuma furodusa sannan kuma duka jarumi. To yanzu kafin shirin na mai dora za mu ɗan ji hutun kai lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To masu kallon mu kuna tare da sashen Hausa ne Kaftan TV a cikin wannan shiri wato na mushakata. yanzu za mu ji lokaci idan muka dawo shirin namu zai dora. jama'a masu kallon barkamu da dawa daga hutu lokaci, yanzu kuma shirin namu zai dora. Show barkamu da dawa. barkamu. Yau wato duk da mun kwararo bayanai wato masu kallo za su ce kila ko wani bayani da ka taba yi a wancan shiri na farko na abin da ya shafi wato wannan shiri mai dogon zango da ake ta daukan shi ba a dai fara haskawa ba, wato fim dan yar hajiya ko yar hajiya. Shin wannan fim na yar hajiya menene ka fatanin abin da wannan fim ya kunsa, me kuma wato abin da yake so ya isar na ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar cin al'umma, duk da ba a fara sakin shi ba yanzu, kuma ina aka kwana? Gaskiya ne, hakika zan ce har yanzu tukunyar mu tana akan murhu, bata riga ta gama nuna ba. Hakika. So shi wannan fim na yar hajiya fim ne mai dogon zango, duba la'akari da yadda sana'ar ta yanzu ta juya. Duk wani fim da za ga an ɗauko za ga ana jan shi yakan ɗau lokaci ana haska shi. So fim ɗin yar hajiya kuma ya kunshi abubuwa da dama daban-daban. So na farko abin da zai ya fara ɗauke da shi tsakanin talaka da mai kuɗi ne, yanayin da rayuwa take tafiya akan talaka da mai kuɗi. Irin idan ka mallaki abu kana ga ai kai ka mallaki abun nan kamar wayan kai ba ko dabararka, ko kuma ka mallaki abun nan kai kana ga ai kafi kowa, ko kuma kai ne mutum, ko kuma kai ne wani, kana ganin kowa a banza yake a wajenka. So tsakanin talaka da mai kudin abin da yake tafiya yana nuna faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma darasi na rayuwa, saboda akwai tsakanin wani talaka da mai kudin. So talakan yana aiki a ƙarƙashin wannan mai kuɗin. So mai kuɗin nan mutum ne wanda yana da kuɗi, yana da komai, wanda kuma yana da ma'aikata daban-daban. So amma mutum ne wanda baya taimakon ma na ƙasa da shi, ko kuma wanda yake ma jikin shi. So mutum ne kuma mai tsanan al'umma, kamar bai san darajan ɗan adam ba. So shi wannan mai kuɗin kenan. So shi kuma wannan talakan yana aiki a ƙarƙashin shi, kuma magidanci ne, yana da aure, yana da iyali da komai, kuma mabukaci ne. Yau mabukaci ne. To duk lokacin da yake da wata damuwa, tunda yana ga wannan shine mai gidan shi, na aiki a karkashin shi, kaga duk wata yan matsala ta shi zai je ya kai makokan shi. To a nan dai haka baya nuna wani taimaka mai ko wani abu, shi tunanin shi kawai abin da yake mai in wata ya biya shi, kawai shi abin da ya sani. So akwai wata gaba da wani abu yake faruwa na shi wannan talakan da shi wannan mai kuɗin. So akwai wata damuwa, zan iya cewa damuwa babba ce, wadda har ta kai ga ta shafi ahalin shi. Matar shi ta zo za ta aihu, ba damar aihuwa, sai an kai asibiti. To har ya je asibiti kuma ba kuɗin da za a yi mata aiki, kamar an nuna sai an yi tiyata sannan za a samu wannan ɗan. So har ya je ya rasa ta inda zai nemi taimako, duk da ya san mai gidan shi alhajin nan ba zai iya taimaka mai ba, hakanan da ya je. To amma da ya je din bai samu ya taimaka mai ba, karshe ma hauren shi ya ta mai mummunan furuci dai akai.
to wannan gabar ta sa tun da suka rabu daga lokacin ya daina aiki gaba ga kwata-kwata a kan shi. So da ƙarshe kuma dai ana samun wani juyin rayuwa wanda duk wani abu da su wa'annan masu kuɗi alhajin ya ga ya mallaka, ƙarshe ma shi alhajin ana neman shi a rasa, amma neman nashi a rasa ba a sani ba ya aka yi mutuwa ne waye da sauransu, sai ragama ta koma kan matar shi Hajiya, sai ya shi kwara ɗaya. So a wannan lokacin dai dama ya riga wannan talakan ya ba aiki wajen shi kwata-kwata. So bayan ya ba aiki wajen shi kwata-kwata, da kanan abu dai ya koma bangaren ragama Hajiya da ita. So duk wani abu dai na irin taimako ko wani abu ba sa yi kamar yadda alhajin baya yi, ita ma Hajiya ba ta yi. To da ƙarshe dai akwai wani abu wanda yake haɗa wannan alhajin da dangin wannan family ɗin alhajin da shi kuma wannan talaka. So a kuma wannan gabar a nan za a nuna asalin amfanin komai daga Allah ne, kuma ba komai kuɗi ke yi ba. Kamar da su sun ɗauki komai kawai kana da kuɗi komai na rayuwa za ka iya shi. Yawwa, to a lokacin akwai babban darasin da yake yawwa akwai lokacin da har za a nuna wannan gabar kuɗin ga kuɗin amma ba zai amfani ba. Shi kuma wannan talakan za a same shi ya samu dama wadda ba a taɓa tunani ba a wannan lokacin. To shi ma ya wuce wajen. Yawwa, so wannan yana ɗaya daga cikin darasi na farko. To sunan fim ɗin Yar Hajiya, shin ita Hajiyar nan wace ce ita? Yar Hajiya ita kamar ban gane tambayan ka ba, kamar ma'ana akwai Yar Hajiya ne daban a fim ɗin koko akwai Hajiya? Akwai Hajiya, akwai Yar Hajiya. To wace ce Yar Hajiyan? Yar Hajiyan ita ne, Yar Hajiyan ne ita take a matsayin ya ga wannan alhajin wanda na gaya ma yana da hali dai wanda ba mai kyau ba, kuma da shi da matar shi duk halin su ɗaya ne, da shi da matar shi, amma an samu bambanci. Ita kuma tana tausayin mutane, tana irin bata irin jiji da kai, bata dai dau halin iyayensu ba, wato bata dauki rayuwa da zafi ba. Yawwa, tana akan tafiya akan hanyar da ya dace, ba irin bangaren iyayen ba. Yawwa, to shine. To ita kuma Hajiyar wanda rawa take taka a fim din? Ita Hajiyar, ita rawar da take takawa ita ma kamar tana duk a duniya ba abin da ta fi so sama da wannan Yar, kamar yadda shi ma alhaji haka. So daga baya kuma wani abu yakan kawo a nemi alhaji a rasa, to ita take ɗaukar ragaman ƴaƴarta. So kuma ita mutum ce mai yawan tafiye-tafiye, duba da la'akari da business ɗinta ba ta cika yin shi a nan Najeriya ba. To tana yawan wato zuwa kasashen waje. Yawwa, dai ta bar ƴaƴarta a nan. So duk dai wani nema dai tana yi akan ƴaƴarta ne. So duk neman take burin ta dai ƴaƴarta kamar yadda alhaji shi ma hakan ne. To ita kuma Yar ba mai son wani abun duniya bane ko son wani abun to amma ka wato duba da cewar ba dai zamu cika shiga cikin fim din tunda ba sake shi ba, amma ita halin yan ta yasa ta fara canza ita uwar koko da yana da kan wani gaba koko sai anan gaba. Yar bata canza uwar ba, to bata canza uwar ma bata canza Yar ba. Na'am. So amma dai a dalilin tafiye-tafiyen ta na kasashen waje, in ta tafi kasa ta dade bata dawo ba, to akwai wata gaba da ake zuwa wadda za ta ji an ce Yar tana cikin wani hali, to wannan halin shi zai sa ta yi sauri ta dawo. To da in ta dawo, to daga nan kuma abin zai ƙara tsaurara har ya kai ga ita ta kwanta asibiti. Na'am, to wannan ganin na'am, ina jin ka. A wannan gabar ne, to dalilin da yasa ta wannan kwantawan ba a san me yake damun ta ba, waye har za a je asibiti a gwaggwada ta a rasa me yake damun ta, ba za a gane ba. Amma kuma dalilin wannan ciwon nata yana da alaka da family din wannan talakan na baya. Ka fahimce ni? So shine kaji bangaren role din da Yar Hajiya take takawa. To masu kallo za su yi da kai ta zabga bayani tunda kai ne director sannan kuma producer sannan kuma jarumi a cikin wannan wato wannan film, sannan kuma kai ne marubucin wannan labari. Sosai ma kuwa. To wannan ganin masu kallo za ka musu ruwa kenan sai an saki ko? Gaskiya ka san shi film ba komai ake ake bayanin shi ba. Yawa bayanin shi dalla ba. Sai lokaci yayi ne kawai. Sai lokaci yayi ne. To idan muka kuma ƙara komawa wani bangare na daban, gashi kai ne marubuci wannan labari na wato Yar Hajiya, shin kasancewar ka marubuci ta ina ne kuke farawa ko ta ina ne tunani ke zuwa maka akan bara ka yi rubutu akan wani abu wanda yake za a bai da shi wato fim? Shin daga bacci ne in ka kwanta sai ka tashi ka jabi na zuwa kaman wahayi,
ko wasu 'yan dabarbaru ne ko wasu tambayoyi ne ko abin yake? Haka ne, shi sa aka ce magana da ake kamar a ce ma waka baiwa ne, wannan magana haka take, ba koya mutum ake ba. Majority saboda duk mawakin duniya za ka ga yawanci waka yawanci ko da a ce wata zai zauna ya takura ma kan shi irin ta gaggawa ke amma dai dole an samu wasu waƙoƙin ko a mafarki ko a bacci ko kuma kana zaune kawai ka ji kaɗan ta faɗo mu, haka waka take. To shi ma samtin tafiyar haka ne, shi kamar marubucin labari wanda za a ce zai zauna ya rubuta abu, shi ma haka ne, abu ne wanda lokaci zai iya zuwa mu. Akwai kuma wanda kai za ka tashi kai ɗebi watanni ko shekaru ka gaya za ka yi ka samar da abu kaza, wannan ina da burin in samu labari a kan kaza kuma ina so ni zan kirkire shi a kan kaza, sai ka tsaya haka za ka ɗebi lokuta ka ga yadda za ka fara ta inda kuma za ka tafi da aikin. Akwai kuma wanda kawai kana zaune zai faɗo ma labarin, ka gane, kamar yadda samtun waka take, idan ya faɗo ma ka fara to kana yi lokacin da kanka zai kulle za ka iya aje aikin, ana nan za ka iya ƙara samun kuma wani haske wanda za ka ƙara ci gaba da faɗaɗa wannan labari naka. In taƙaice ma akwai wannan aiki da muke ɗauka na fim ɗin Hajiya, fim ne wanda idan ka duba za ka ga labari ne kuma labarin nan ba ƙirƙirarren labari ba ne, wanda zan iya cewa duniya ma bata san komai akai ba, shi wannan tambayar da kai mu game da fim ɗin Hajiya. Fim ɗin Hajiya ba wai zuwa ne na nemi labarin a wani ba ko kuma ni na zauna na kirkire shi ba, zuwa mun kawai, sai dai akwai abubuwan da ake kokari a saka domin faɗaɗawa, amma asalin gundalin labarin zuwa mun kawai a mafarki. Abin da ya zo a bacci kenan. A bacci kawai labarin ya zo mun wannan labarin. Na'am. To dama shi misali kasancewar ka ga ka darakta, shin duk da ka ce kana da uban gida wanda shi ke ƙara saka a hanya, haka ka fara sakin labarin aka fara shooting ko zai da ka gabatar mu da shi ogan naka ya dudduba ya sa hannu ya tabbatar da ingancin labarin? Gaskiya sosai, saboda kafin fara haska fim ɗin Hajiya bayan na samar da labarin, so ban ma tsaya wai ga kamar irin in ce wanda suke onda kusa da ni ba, ko yaran da ke kamfani ko abokan aiki na kamfani, so da na fara bin manya wanda suke sama da ni, ka gane, na nuna musu labarin da kuma shi asalin mai gidan nawa na gaggaya mai gashi ya gamsu da labarin da sauran kuma mutanen da muka tara a lokacin kafin mu ma fara rubuta wannan labarin kenan. Na duba da cewar shi wannan kamfani naka da ke da mazauni na birnin tarayya Abuja, kamfani ne wanda yake tasowa a yanzu. Shin ka taɓa kwasan mutanenka da yan tawagan kun je wato kun ziyarci babban masana'antar da shirin fina-finai ta Kannywood, ku zauna da manyan furodosoji da kuma manyan jarumai da manyan daraktoci don ku ƙare da ilimin da kila ba ku da shi? Gaskiya ba mu taɓa wannan ba. Na'am, sai ana sa rai za a yi nan gaba koko da yi sai abin da muna sa rai za mu yi ta hanyoyi daban-daban, amma ba mu sa gashi in mun tashin za mu yi ba a dalilin kaza ne, amma akwai hanyoyin da dama da muna so za mu yi su ta dalilin irin wannan tafiyar, amma ba za mu iya cewa gashi za mu yi ne domin mu je mu nemi wani abu ba ko kuma haɗa hannu da su ko kuma domin mu samu kaza, sai dai in lokacin yayi mu za mu tsaya mu nazari mu ga me ya kamata mu fara zuwa musu da shi bayan mun samu ganawa da su. To duk da wato lokaci kamar ya zo daidai a gaba, ba mu sani ba ko kana da wani sako ga masoyanka daidai wannan lokaci? Ok, so masoya na dai koyaushe abin da muke cewa shine muna godiya a gare su, yanayin bibiyan mu da suke yi da ƙara ƙarfin gwiwa da suke mana, sannan kuma duk yayin da muka yi wani kuskure ko muka yi wani ba daidai ba, muna da hanya buɗe take da a kira mu a ba mu shawarwari ko kuma a nuna wani guri mun yi kuskure ba daidai ba domin mu gyara. To yamsho muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu, da fatan nan ga mun ƙara kunkwasa kofa za a ƙara bamu dama. Insha Allah. Sai dai masu kallo za ce wannan yar hulan da kake sawa suna bin ka bashi da wannan wari gan nan gaba kila za a zo wata rin mu haska. To da fatan za ku ta lafiya. To masu kallon mu duba da yanayin lokaci, a haka anan za mu kamo ƙarshen wannan shi namu shakata a daidai wannan lokaci. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nan kawo muku wannan shirin, sai kuma iyayen da suka sada mu da ku
ni Yusuf Shelo a korishin kan jagorancin wajen gabatar ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu a huta lafiya.